Bayan sakin kaɗan daga shirin su ne sashi na hudu. Babu shakka a yanzu haka dai muna ɗauke da zazzafar sanarwa dangane da ranar da za a dawo shirin fim ɗin da kuma sharhi na musamman kan irin abubuwan da ke faruwa a cikin shirin fim ɗin, musamman ma irin yadda mutane suka ga Imran yana yin kuka da kuma irin yadda suka ga Imran ya ɗaga hannu ya daki Samira. Hakan ya matukar bawa masoya kallon shirin fim ɗin mamaki bayan kasancewar irin yadda suka ga Imran ya matukar canzawa sakamakon halinsa ba haka yake ba a baya. Tabbas a yanzu haka dai muna dauke da zazzafar sanarwa dangane da shirin fim din naso ne da kuma ranar da za a dawo haska shirin fim din, wato a bayan sallan nan ranar 26 ga watan March shekarar 2026. Sannan kuma za ku ji cewa a yanzu haka fa ganin irin yadda Alhaji ya tara mutane a cikin gidansa har da su Imran din, ya kuma bayyana wa kowa da kowa cewa dukkanin masu kallonsa da ido ɗaya to a yanzu haka dai tasu ta riga da ta ƙare. Don tura ta riga da ta je bango. A yanzu haka asirin kowa da kowa ya tonu kuma ya fuskanci dukkanin abubuwan da mutane ke shiryawa a kansa. Hakan ne yasa ya bayyana cewa kowa da kowa ya bar masa gida, bai ɗauke wa kowa ba har shi kansa al'amin ɗin, sakamakon kasancewar irin yadda ya fuskanci cewa dukkaninsu sun san wata masaniya dangane da abubuwan da ke faruwa akan dukiya hairana. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zama don jin mu ɗauke da zazzafar sanarwar wacce muke tafi da ita game da dawowa shirin fim din naso ne wanda ake shirin yi a ranar 26 ga watan March shekarar 2026, wato bayan sallah, wanda hakan zai kasance ranar Alhamis. Kuma sannan ana mai ƙara tunatarwa da masoya kallon shirin fim din cewa a ranar Alhamis karfe 8:30 na dare za a haska shirin fim din naso ne. To masu sauraro dai a yanzu haka kafin jin cikakken sanarwar wacce muke tafa da ita, sannan ku kuma ji cikakken sharhi kan irin abubuwan da ke faruwa a cikin shirin fim din, babu shakka a yanzu haka dai muke mai ƙara tunatar muku kada ku manta, idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na Kannywood TV, kafin ku wuce wannan bidiyon ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Domin ta haka ne za ku ringa samun dukkanin cikakkun sharhinmu da kuma kanin zafafan rahotanninmu da ma cikakkun labarai wayanda muke tafa da su kan shirye-shiryen fina-finan Hausa wayanda ake saki a social media. Wanda yanzu haka dai babu shakka masu sauraro za ku ji cewa tabbas mahaifiyar Al'amin ta bayyana wa Alhaji cewa su fa ba su san dukkanin irin abubuwan da ke faruwa ba, sai dai idan ita kanta ce hairanin ta shirya wannan lamari, sakamakon kasancewar irin yadda ita kanta Samira ta kwanta rashin lafiya, wato jinyar tsohon wani lokaci a gidan asibiti, wanda a yanzu haka ita ma matsalar ta shafe ta bayan kasancewar irin yadda Imran ya shiga dokin zuciya ya kuma yi fishi, hakan ya sa ya fara dukan Samira. Hakan ya matukar ba wasu daga cikin masoya kallon shirin fim din naso ne mamaki, a yayin da suka fara bayyana cewa shin me ya kai Imran inda Samira take har da zai daga hannu ya fara dukanta. Tabbas kwarai da gaskiya a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa babban dalilin da ya sa Imran aka ga yayi kuka a cikin shirin fim din naso ne da kuma irin abubuwan da suka faru har aka ga ya fara daga hannu yana dukan Samira, ba wani abu bane ba illa kasancewar irin yadda ya fuskanci cewa har da ita a wato yadda ake shiryawa don ganin cewa an cinye dukiyar matarsa wato hairana. Sannan kuma yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa babban dalilin da ya sa aka ƙara sanarwa ta musamman dangane da dawowa shirin fim din na so ne bayan kasancewar irin yadda aka jima da tafiya hutun tsohon lokaci, sakamakon kasancewar irin yadda masoya kallon shirin fim din suka jima suna jiran tsammaci da kuma lokacin da za a dawo haska shirin fim din na so ne. Bayan sakin wasu sababbin sizikansa da yake yi mai suna Kwana Ɗaya, wanda yanzu haka dai babu shakka mutane da dama sun bayyana cewa shirin fim din Kwana Ɗaya ma yana yin kyau, ya kamata a ci gaba da haska shi, ko da an dawo haska shirin fim din na so ne kada a ce an zubar da shirin. Sai dai amma wasu na bayyana cewa tabbas ana raba musu hankali sakamakon kasancewar irin yadda aka fara shirin fim din so ne aka kuma tafurutu aka kuma ɗore da haska shirin fim din Kwana Ɗaya, wanda hakan ya sa ba a dawo shirin fim din na so ne ba. Sai dai amma a yanzu haka daraktan shirin fim din wato Sultan Film Factories ya ƙara bayyana wa masoya kallon shirin fim din cewa tabbas a bayan sallah ne ranar Alhamis kuma karfe 8:30 na dare, wato ranar 26 ga watan March shekarar 2026 za a dawo haska shirin fim din na so ne don ci gaba da ganin gwagwarmayar da ke faruwa a cikin shirin, sannan kuma dukkanin wani makiri da kuma azzalumi a ga yadda za ta kaya da shi. Tabbas masu sauraro wannan shine cikakkiyar sanarwar wacce muke tafa da ita da kuma zazzafan sharhi kan irin abubuwan da suka sa halayen hairana suka canza da kuma wato Imran din a cikin shirin na su ne. Babu shakka idan har kuna jin daɗin shirin da muke kawo muku, ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba.
don ci gaba da samun ingantattun sharhin mu da kuma zafafan rahotannin wa'anda za mu ke kawo muku da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a kodayaushe a wannan shafin namu mai albarka na Kannywood TV.